Assalamu alaikum masu kallon mu a daidai wannan lokacin. Barkanmu da sake saduwa cikin shirin siyasar mu a yau. Kamar yadda muka sani shirin siyasar mu a yau shiri ne wanda yake gaito mana 'yan siyasa domin su zo su yi mana bayani akan ayyuka da suke wa al'umma. Wani lokaci kuma su karba korafi da al'umma ke kan ayyuka da ya dace a yi musu. Shirin siyasar mu a yau kuma shiri ne wanda yake gaito mana masu sharhi kan lamuran yau da kullum domin su zo su yi mana bayani sosai a cikin siyasa. A yau mun yi babban kamu inda muke karɓar bakuncin Umar na mashayi digi wanda yake tsohon shugaban karamar hukuma ne na Kalgo. Barka da shigowa ran kai daɗe. Masha Allah. Ni da ke jagorantar shirin a koda yaushe sunana Zainuddin Jibril. A yau za mu tattauna ne akan batutuwa guda biyu. Na farko za mu tattauna akan ettiki a lokacin da ake zaɓe na siyasa. Daga nan kuma za mu tattauna akan tsari na karɓa-karɓa a mataki na ƙasa da kuma mataki na jiha. Malam Umar, idan aka ce ettiki kamar me ake nufi da ettiki a lokacin zaɓe? To da farko ina isar da godiyata ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina isar da godiyata da ya kaddari muna da rai da lahiya kuka gayyato ni nan in zo mu tattauna akan abin da ya shafi sana'ata ta siyasa. So wani zai yi mamaki nace sana'ata ta siyasa ce siyasa din lalle ka kan faɗi haka sosai. Ina sai da biredi, ina fiyo wota, ina noman rogo, ina kiyon kaji da sauransu, ina da sana'ai. Wayannan dun ba siyasa ba. Amma ita siyasa kuma cikin sana'o'i na take, shi yasa nika maganar sana'ata ta siyasa. Na'am. So dama ita yattinke dai abinda aka ce ma yattinke wurin siyasa lokacin da kowane mukami kaka son ka nema, to za ka tafi garinku mazaɓarku a shiga layi a zaɓe ka. Idan Allah ya kaddari garinku ka ci nasara, to ko da za ka tafi local government ne biɗa abin nan, to sai kuma a gurguso da kai. Amma in ba ka yi nasara ba daga garinku, to zaman kaɗai za ka yi. Lokacin da muka yi SDP da NRC haka aka yi, kowa daga mazaɓa ce aka taro a yi kila misali ana son a zaɓi PRO, sai mutum biyar su hito suna biɗa PRO a wannan mazaɓar taku. To sai a ce to shi kenan rana kaza ga watan kaza hukumar zaɓe za ta taho da malaman zaɓe a zo a shiga layi, wanda ka son ka bi bayan ka, ko da babu kai ana iya sa hotonka ko wakilinka, wata alamar da ka nuna kaina, sai a shiga layi, wanga shiga nan, wanga shiga nan, wanga shiga nan, wanga shiga nan, kowa ya tsaya sai a lisafa. In an ka lisafa ɗaya biyu ƙato bayan ƙato, an ka gama maza sai a komo mata na ka kai wanda an ka ce na farko, sannan a tai na biyu, sannan a tai na uku, sannan a tai na hudu har biyar. Sai a ce to cikin mutanen ga biyar da sun ka hito takarar kaza, wane ya samu 50, wane ya samu 54, wane ya samu 60, wane ya samu 66, wane ya samu 70, wacce sai a ce mai 70. Nan sai a tara mutane ce jama'a kun ga wanda Allah ba do Allah ayi hakuri ayi mai biyayya. Zai ce to yanzu an daɓi wanda zai zama PRO a mazaɓar digi, haka ne? To sai wani ya ce to ai ni PRO ni ka so in zama a Kalgo local government. To sai an kuma sake mai layi a mazaɓar digi, saboda yana yiwa mazaɓar wura gauri wani na can na son PRO, mazaɓar Kalgo na can na son wannan PRO. To haka kuma aka sake kwamawa, ko za a yi lisahi aka yi. Ya ce sai a to a tallata a mutanen nan bayan an gama zaɓen PRO na mazaɓa, sai a ce to ai akwai PRO na local government, mazaɓa kaza wane ya hito, mazaɓa kaza wane ya hito, mazaɓa kaza wane ya hito, ina wakilan wane. Sai a zo a sake shiga layi. In an ka shiga layi sai a ƙyarga PRO na mazaɓa kaza mai suna Aliyu, mazaɓar digi PRO Aliyu mai son ya ci zaman PRO a Kalgo, mazaɓar digi ya samu kuri'a kaza. Ga hukumar zaɓe, ga 'yan sanda da sauran sai a hada a ce mazaɓa kaza ya samu kaza, mazaɓa kaza duk kowace mazaɓa su daga can sai ta rubuto, sai a taho local government shi ko a hada, sai a ce to daga mazaɓa kaza wane ya samu kaza, mazaɓa kaza wane ba su zaɓe shi ba, mazaɓa kaza wane ba su zaɓe shi ba, mazaɓa kaza duk sai a hada, sai a ce to wane shi jama'a sun kaza ba. Ina fatar masu sauraren mu suna fahimta, saboda siyasa ce wadda aka yi da talaka zai kawo ma kai ne shugaba
ba wani shugaba zai kawo ma wani shugaba to ba. ina fahimta kenan ita wannan ettin ɗin tana iya ba da dama mutum ya yi zaɓe fiye da sau ɗaya. Ai dama kowa da a zaɓe sai an shiga mai layi. An zaɓi PRO na mazaɓa, in za a zaɓen na local government kuma sai an shiga layi. In za a zaɓen chairman na mazaɓa, in kila su uku na ko su hudu sai an shiga layi. In za a zaɓen kuma chairman na local government na party sai an shiga layi. Haka na in ma na local government muna magana ne akan primary election duka. In party za a zaɓen ka, in ka san baka da komi gidanku, nan na kake birnin Kebbi kana mina hicci, kai ba kowa tsayi takara. Wannan umfanin yattinke yana da yawa, yana rage yan takara, yana rage yawan fatuttuka don wasu fatuttuka ba su ma yadda su shiga, yana rage mina hicci na gidan siyasa. To kamar shi wannan ettin ɗin kamar yadda ka ce yana rage munafici ta siyasa, kamar ta wace hanya? Alhamdulillahi, nan yanzu sai wani ya komo gidan manya yana azuzanci, yana makirci, sai a ga awa wani abin kwarai na a bashi mukami. Ita ko tinke komi ka kai sai daga gidanku an fara zaben ka, kowa ya ji daga mazaɓarka gidanku inda an kage ka an ka zabe ka. Kaga in baka da tasiri can, kai ba ko yadda aka ce ka shiga takara. Sannan gaban idon ka aka shiga layi. A kwarai gaban idon ka aka kirga, surukin ka hice shi ga wanda hika so, saboda sanda kai kaza baka unwana mai komi ba. Saboda haka shi an muhimmanci. Kaga yanzu mamaki a ɗaukar ɗaya mutum a naɗa, bai da unhwanin komi garin su, bai da unhwanin komi mazaɓar su, bai da unhwanin komi local government din su, iyaka mina hicci ya iya da ɗan wanki da guga da tsugunne. Amma in ana yattinke mina hicci da sai dai tsaya can an ci tuwo a raga a bashi, amma shi bai cewa siyasa shi kai. Kaga an hutar da hukuma da yawan 'yan takara, an hutar da hukuma da yawan jidali, an hutar da hukuma da yawan mina hicci. Alhaji lokacin da mun kai SDP nan birnin Kebbi, idan aka biɗi Bello Bagudu wan gwamna Atiku, shi ya san wada mun kai SDP. Idan aka tahi Bunza aka biɗi Sambo Boss ko an ka biɗi Ruwa Sambo, su sun san wada mun kai SDP. Su Gombarajo duk sun san wada mun kai SDP. Marigayi Allah shiga harta mishi magajin rafi, su mun kai DPN da su. Saboda haka duk siyasa ta an kai ta mutunci da girmamawa da karramawa da ganin girman karami da kuma ganin girman babba. Lokacin ba ko maganan kuɗi ya kai ba, ko da mun ka SDP in ka ta gidan Bello Bagudu, abinda dai aka ce maka wani irin abinci ka kaso, a baka ka ci ka koshi, in yana da abin yan maya yan maka. Har da mun ka da DPN in ka taho gidan marigayi magajin rafi Allah ya gafarta mishi, yana shugabanmu na jiha, abinda aka tambaya ka mi ka so ka ci abinci ko wani iri, kuma ba kuɗi na wai an ka ba su ba, su dai mutuntawa su kai da ka taho da kawai ka san abinda za ka ci alhamdulillah. Kai yawon ka cikin garin birnin Kebbi ƙasa, baka da ko ɗari, baka tunanin wani ba ko ɗari. Ko da aka waɗannan siyasu girma na aka ɗauka, amma yanzu sai siyasa ta zama, saboda in ka zaɓi mutum ya zama batun yi kai ya sheka, sai siyasa ta zama su ko mutane suka ta jina ɗan ba su ɗan na goro, saboda ba dai sake bi su za a yi ba sai ta taso. Amma lokacin da ana siyasa mai kyau, ƙato bayan ƙato, hajiya bayan hajiya, a mi ruwanka, tunda wanda ka biya ba sai ka ta biɗa ta ba, shi ka dawa biɗarka. Kada zanni aka cewa ne ba ya shigo, hina duba ayyukan da zai muku, saboda in bai yawata ya duba ayyukan zai muku ba, shi ya san gobe an tashi ƙato bayan ƙato wa zai bi. To amma saboda 'yan siyasa da yawa sun zama 'yan jari hujja, kuma ba 'yan siyasa ba ne, don mafi yawan 'yan siyasan yanzu ko da mun kai SDP ba su cikin siyasa. To a tarihance shi wannan ettin wani tarihi yake da shi a nan jiha? To munan jihar Kebbi mun yi ettin kamar lokacin SDP, kuma kamar shi wace shekara kenan? 90s ne haka, lokacin birnin Kebbi local government ne, Bunza local government, Sokoto state. To ba ganin ana kallon cewa wannan tsohon tsari ne, tunda a can baya ne aka yi shi? Ai babu mugun tsari irin wanga da ake bisa yanzu, saboda wancan tsarin akwai mutuntawa, akwai girmamawa, akwai karramawa, akwai tausayawa. Wanga tsari ana yi cikin fir'aunanci, domin za ka bi mutum ya zama yana bakin cikin ka unhwana, yana bakin cikin garin ku ya unhwana, yana bakin cikin kasar ku ta unhwana. Ai babu wani abin da aka ce ma yanzu in ka dawo sai ka karanta
su Sardauna yanzu mutuwar su Allah ya gafarta musu ya kai shekara kusan 60 amma har gobe su a fresh, su aka tattali ya aka yi a komo ga irin su abubuwan da sun ka dasa na alheri babu wani da ya zo ya kawo ko rabe irin su. Kaga saboda haka babu wani abu da a tsohon tsari, abinda aka ce ma tsohon tsari ko sabon tsari, abinda zai umfani mutane. Qur'ani shekaru ne nawa an kawo wanda ya kai shi ko kusa duk barazanar da aka yi ana samun gamatai. Saboda haka idan an kai gaskiya shine sabon tsari, bai da magana tsufa, rashin gaskiya ka tsufa. don yanzu kana ganin gwamnoni na raki cewa ba su son a yi yattinke, da sun dasa alheri ba su raki. A kawo tallafi ku hana ma talakawa, a kawo haƙoƙi ku hana ma talakawa, waɗanda sun ka bi ku kowa cikin yunwa, to ya za a yi a ce ana yattinke ku yarda? To kana ganin su gononi suna da dama hana a yi ita a suna da rake ai ba su da dokar ƙasa da ta ba su dama, sun ka kashe local government, sun ka kashe ƙasa don damar su ta da an ka ba su. Amma wannan kuma dama ta majalisa ta, akwai kwanuka waɗanda ko da shugaban ƙasa bai sa hannu ba, majalisa adda yanci ko majalisa tana iya tabbatar da abin da ya zama doka. Saboda haka da gwamnoni sun so da gwamnoni ba su so ba, za su tone abin da sun ka shuka da yarda Allah wannan karo. Ya kake kallon shi tasirin NTK? Tasirin NTK yau hagare. Idan an kai NTK ka ɗauko shugaba da kanka kana kuka. Sannan shi shugabanka wanda ka ɗauko da kanka gobe ya san NTK za a yi ran da za a sake bida hina ya sheka. Yanzu ga an yi zaɓe an gama, sai a ɗauko kwamishina, kai kayi siyasa ka sauko an yawata duk jiha da kai. Bayan an gama nasara sai an ka ɗauko kwamishinan da baka sani ba. In ana NTK ana haka nan? Bayan an gama sai an ka ɗauko wani ɗaya an ka ce an dasa muku zama shugaba. In ana NTK ana haka nan? Saboda haka alhaji dole siyasa ta yi kyau, domin ta riga ta zama ita al'amarin da Allah ya kawo mana wanga zamani siyasa. In ko ba a tunke, wallahi ni gara a miƙa mu sojoji mulki har abada. Amma ba ka ganin su da wanga fir'aunanci da aka yanzu. Ba ka ganin su gononi suna rakin ne saboda suna tunanin cewa idan an yi tunke kilan za a kashe kuɗi fiye da idan aka ce za a yi sulhu. Kuɗi cikin su wasu sai da gyaɗa ko yayi noman gyaɗa. Cikin su wai noman gero ya sai suwa ko ya sai da shinkafa. Kuɗi ai na al'umma na. Kuɗin da sun ka halaka al'umma, an ka hana ma al'umma, su suka magana. Ai magana cewa wai kuɗi, babu ruwan gwamna da maganan kuɗi, saboda gwamna sanda yake da yan kuɗi ne kamin shi zama gwamna, mun ruwan kwa da shi. Amma yanzu da aka magana dukiyar mutane ta da an ka haɗa gwiwa, wane zo mu haɗa kai ka zama, Allah ya ga dama sai ka zama. Kuma waɗanda sun ka bi ka an ka wahala kan mai da kowa almajiri, da ka yi daidai yanzu baka tsoro ya tunke. Ba ka ganin kuɗin ne suke gudun su kashe don suna so suwa al'umma aiki? Aiki da budu batun aiki an ƙare. Aiki yau ko wani kaga yana bin gwamnati wagga da ta rage don a yi mai aiki, to bai san ciwon kai ne ba. In kuma don ya samu kuɗi na shekara 7 bai samu ba, yanzu na haika son ya samu, bai san ciwon kai ne ba. In wata alfarma ta haika tunani a yi mai shekara 7 da ta wuce, yanzu na haika bida bai san ciwon kai ne ba. Wallahi alhaji duk wanda ka bi shekara 8 yayi 7 bai taimake ka ba, ka sake wai shekara guda kaka jira ya taimake ka. Sani ya hawan jini shi hakan ma hannu da kafa su lake ka halaka gaban da. Ina faɗan maka duk wani mai jiran taimako cikin waga gwamnati yanzu, duk tallafofin da aka kawo baka samu ba, duk abin da an kai baka samu ba. Yanzu ga lokacin da dare yayi wani ka ce maka ai yanzu abin da gwamnati ɗaya ka iya yi, in tana son zama lahiya kan ta tabi mutane a yi sulhu domin a wace lahiya. Amma wanda ka jiran a bashi wani abu ko a yi mai wata hanya ko a bashi mukami, to wallahi ni ina ganin in hawan jini ya kan mai ba kaddara ta ba. To amma ana cewa kamar ita wannan gwamnatin ba a taɓa samun tallafin da ya zo kai tsaye ga kamar iri gare ta ba zuwa ga talaka. Alhaji, ai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba a taɓa wata gwamnati da ta taimaka ta turo tallafi ga hannun gwamnoni don ya isa ga hannun talakawa ya ɓace ba. Wallahi ba a taɓa gwamnati, ni dai a sani na shekarun da na ina siyasa, a taimaka shugaba a zaɓai don yi ƙoƙarin abu ya shigo hannuwan mutane don su unwana a durƙushe abin nan. Wallahi ni ban taɓa ganin irin gwamnati da an kawo haka ba irin ta Buhari. An yi ma Buhari zagon ƙasa, amma kuma bai hana Allah ya taimake shi. An so hiji kunya kuma Allah zai tsare shi. Ai ina faɗa maka alhaji, a wannan kashe-kashen mutane da aka yi,
da sauransu inda ya tunke akai wallahi yana sauki. Saboda ina so ka sani yanzu idan ana ya tunke, sarkin garinku ya san suwa sun ka taru sun ka zaɓi shugaba. Duk mutanen da sun ka zaɓi shugaba suna so ne da halaka? ko kusa To suna so ne to zarta. To in ka duba waɗanda adda 'yan kuɗi na ka ƙoƙarin kullum ya aka yi Buhari, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yi kunya. To shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wallahi in ka kasa waɗanda sun ka ci zaɓe kashi 10, kashi 8.5 ko 9 daraja te sun ka ci zaɓe. Amma dagon ƙasan da sun kai mai yau ga kansu zai ƙare. Shi shekaru ne sun tahi, mulki ne ya kusan ƙarewa kuma bai da niyyar biɗan wani. Su ko kullum 'yan shekara 8 na. Saboda haka za su girbi abin da sun kai da taimakon Allah. Shi ko shugaban kasa Muhammadu Buhari zai ta gida ya zauna ya ci gaba da istighfari bisa bakin jini da amana da sun kaci, kuma Allah zai yahe mishi da yarda Allah. Da yake 'yan majalisa ne suke da haƙƙin tabbatar da cewa ga abin da za a yi a lokacin zaɓe. Kana ganin cewa 'yan majalisu yanzu za su iya aminta da aishi wannan a tsari na 18 ɗin? Waɗanne 'yan majalisu? 'Yan majalisu da ke zauna su yadda cewa ya dace a yi. Ai suna sun ka zauna kuma sun ka haɗa kansu senate da 'yan majalisun tarayya ko? Su ka ce ma House of Representatives da turanci ko? To waɗannan suna sun ka zauna kuma sun ka yadda a yattunke. Kuma su dalilin suna a yattunke su da kansu suna ganin wa ya kamata a dawo da talaka cikin siyasa. Domin in an ka dawo da talaka cikin siyasa to talaka zai san kai ne, zai samu sauki. Don maganan kuɗi da aka yi ta magana, talaka da shugaba ne zai yi hulɗa da shi, wallahi ba kuɗi an matsalar shugaba talaka ba. Akwai wanda garinsu ruwa ɗaya na za ka gyara ka ƙare da shi, ba mai roƙonka ko sule. Akwai wanda masalacinsu na ya ɓule, akwai waɗanda goru na haita cikin ƙasar, akwai waɗanda wutarsu ta samu matsala. In ana wannan ana zagayen talakawa wallahi alhaji ba a samu matsala. Na yi shugabanci, na san yadda nika shiga garuruwa, kuma ni babu garin da kaka zuwa wuri yi musu aiki su ce ba su kuɗi. To kamar wannan bai da alaka da 18 saboda shi shugaba shi ke da haƙƙin kilin ya zo yawa al'ummar shi aiki. Ka ko da an zaɓe shi ne ta 18 ko ba 18 ba zai iya zuwa ya aikin. Ai an zaɓe 18 ka aiki ko kuma in yana da zil ga zuciya ta na shi aiki. Amma shi ya sani dama bai ƙaunar ƙasa te, iyaka dai suna an haife can na. An shige ɗaki an zaɓe yawwa an naɗo shi ɗai daga sama an ce shi ai shugaba. To wa shi ka kunya duk abin da ya rika can na haika inda an ka naɗo shi. Duk abin da ya rika can na haika inda an ka naɗo shi. Alhaji in ana siyasa kwarai mutumin da ka iya wata 6 bai shigo jiha ba yana ce maka ne dan siyasa. In ana siyasa kwarai kai wata 6 kana wani wuri labe ka taho watan nan ka shigo mutane ka ce dan siyasa, ko ce irin siyasa? Alhaji siyasa wagga ya tinke in Allah ya so da an fara zaka ji kashin mutane Allah ya kawo mana sauki ne. Zaka ji satan mutane Allah ya kawo mana sauki ne, saboda kowane shugaba na da iko yayi hulɗa da mutane ne. An da cire shugabanci mafi yawa ga waɗanda ka hulɗa ga mutanen su, an maishe su ga waɗanda suke tsugunne gidajen manya. Allah ka raba mu da tsugunne gidan kowa, ka aza mu ga sana'o'inmu na alheri, kuma sana'a siyasan muta wanda ka sanye da mu yi da shi, wanda bai sanye da mu shi bari mu gani muna siyasa, ba mu bari siyasa don wani. To amma wani lokaci baka ganin cewa su talakawa akwai laifin su, saboda kila kaga za a dinga biya gida ana ba su yar sabulu ko kuma yar 200, sai mutum kan wannan dalilin sai ya zo ya shiga layi a kidan ya da shi ba tare da cewa shi wanda aka shiga ma layin ya cancanta ba. Alhaji talaka kana magana talaka mai alhin talaka. Alhaji ina so ka sani da Allah ya halicci mutane sai musu shugabanci. A shugabanci wata amana ce tsakanin Allah da jama'a. Yanzu Fir'auna da ya zama shugaba sai da ya kashe jariri namiji 12,000. In ba shugabanci ba yana yi haka nan. Saboda haka kullum abin da nika so ka sani sannan shugabanci a musulunci ko yaushe sai da shugabanci aka tafiya. Ko ka ce talaka na da laihi to talakan na ina shugaba ne. Shugaban ya zo ya yi hulɗa da talaka ya ga in talaka na bidan kuɗi ga rai. Duk annabawan da suka zo akan shugabanci suka zo, amma in za su yi aike wani wuri kuma sai sun yi delegation din mutane ku ta yi wuri kaza. Haka ne? To saboda haka kaga maganan cewa talaka wahala talaka wanda ya isa ya kai karshen in ya zabe ka bai koma ganinka sai ce to ko sabulu a bani dai haka nan
in zaɓa saboda mi ya san da ka tahiya ka tahi. kana ganin sabulu ta isa mutum ya sai ai ta kuka ta ba ta farin ciki ta ba, ai ta kuka ta. yanzu misali wanda ada dan kakkarai ai warkewa haika so ba sakiya ba, amma sai an ka ce to wani sai to ai mini haka nan kaga na kuka na ba na farin ciki ba yawa ya to saboda a dai bashi tunda in an tahiya bai koma ganin kowa to a dai bashi kashi ta haka nan. amma in ya san wanda ya zaba wanda hika so ya zaba da kai ne alhaji mi wahala. talakawan kasan mu na arewacin Najeriya ba su iya tsugunne ba wallahi. akwai wanda yau in ka bashi 200,000 kace shi noma ga hannu wallahi shi ya kare da kai sai dai biyayya. akwai wanda in ka bashi 200,000 kace sai shanu kanana guda biyu hi tattalin abi ne in sun ka girma hi aza galma kuma hi biya ka cikin lokaci kaza wallahi ya kare da kai sai dai biyayya. rancen ne ba a ba talakawa wadda za su unhane su, da ana ba su wadda hika unhanin su wallahi alhaji talakan kasar ga bai ko jiran gwamnati ta bashi, bai ko damuwa da gwamnati ta yi ba. kana ganin hakan zai yi saboda ai muna da al'umma mai yawa, idan aka ce kowa za a yi mishi haka kana ganin zai yi? alhaji yanzu ni in an ka bani an ba diyana an ba matana an ba uwayena, kaga al'umma da yawa alhamdulillah. ni yanzu in an ka bani babana bai cewa sai an bashi, mahaiyata ba ta cewa sai an bata, diyana ba ce sai an ba su, sai an ce an ba na mashaya yan uwa na sai ce to alhamdulillah haka ne. so sai a tai wani gida kuma a yi haka nan. in ma ba a ba na mashaya ba a ba alhaji manu mai leshi ko a ba alhaji bawa duk ga su na saboda ka in ka tai ga gida ka sa amfani ga mutum guda ka taimaki wannan gida. domin wani zai zo ga damana yana so ya yi aiki san wani na nan sai a hada da wani sa sai a tai aiki. amma alhaji an ce an hidda taimako an baka guntu alhaji korance ka taibida na 50,000 nace to ina baka 10 yau bayan sati biyu ka toka an shi 10 ai har abin shi kare kai baka da lalurarka. saboda haka alhaji in taimako aka yi da an yi taimakon kwarai ai talaka yanzu ko kuka bai. kuma fa ina kira ga shugabanni su sani wannan wahitina da kasar ga ta fuskanta wallahi ya ta'allaka cikin talauta al'umma. saboda wani da ya wayi gari abu babu da aka yi sai shi ce to da dukan komi faru ya faru. saboda haka lankwashi al'ummar da an ka yi an ka tankware mutane an ka rike abu an ka mai suwa naka ya ta'azzara lalacewa ƙasar ga kuma da taimakon Allah da an fara tinke talaka gane shi zai zaɓin wanda hika so to in Allah ya so wannan an ƙare zai zama tarihi da taimakon Allah. masu kallon mu a daidai wannan lokaci za mu je mu numfasa, idan muka dawo za mu ci gaba cikin shirin. ba haka mun kai da su ba haka mun kai da su ba za mu shirya da su ba za mu shirya da su dan ba za su yi da mu ba za mu kara da su ba akwai bukatar mu tuba mu canja sandin kasa ba haka mun kai da to ba haka mun kai da to ba za a kare da mu ba za a kare da mu dan ba za su yi da mu ba za mu kara da su ba akwai bukatar mu tuba mu canja sandin akwai bayani akwai bayani kasata canja canji mu canja canjin kasata sake tsari gara mu sake tsarin kasata a busa tashi a busa tashi kasata ina dalili wai ina dalili kasata ba su kati gara mu ba su kati kasata. barkanmu da dawowa. ranka ya daɗe da yake muna tattaunawa ne akan 18A kamar shi talaka wacce mai hanyoyi ne zai bi wurin gano cewa lalle wannan shugaba in na zaɓe shi ba zai dare ni ba? alhamdulillah ai 18A ka san ita gida na aka yin ta, saboda haka ɗan garin ku na ɗan ƙasar ku zaka zaɓa. kai ka san hali ne jiya, ka san hali ne shekaran jiya, ka san hali ne waccan rana. in mulki ya taɓa yi da ya yi mulki ka san wanda ya yi kun unhana ko ba kun unhana ba, saboda ka wannan mai sauƙi ta. maganan wai talaka shi talaka da an kai wurin ai ya san wa da zabe insha Allah. to kamar mai hanyoyi ne ya kamata a ce ya bi wurin ganin iya zabi wanda ya dace? wanda yayi shugabanci mi ya unhana musu, ko wanda yayi wani mulki mi ya sa unhana musu, ko wanda yayi wani aiki wata ma'aikata mi ya unhana musu, ko kuma talaka dan uwansu ya yaka hulɗa da mutane shi za su zaba. kowa talaka shi yanzu kauyewa ba sai ka faɗa mai wa da zabe ba, da lokaci yayi kai sai abin ya baka mamakin Allah ya so. kamar yadda kake magana nake ganin kana magana da kwarin gwiwa kwarai da gaske alhaji. talaka ta kai ciki da yake gashi kai ma ka taba zama
shugaba na karamar hukuma. To kenan yanzu idan an ce a zo a yi tiki har tare da kai kana da wani shakka? Garin mu ɗaya nan na Alhaji. Garin mu mazaɓan mu ɗaya nika sheka yantan ce gani suna na Umar na Mashayadigi. Tanda ni mulki nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza. In ya ishe ku zaɓe ni, in bai ishe ku ba ku zaɓi wanda ya fi ni. Sai in bi shi tare da ku mu tai mu tabi. Wanda kowa labai da. To da yake za mu tattauna ne akan batutuwa guda biyu. To idan muka kalli tsari na karɓa shi kuma me ake kira tsari na karɓa? To shi karɓa dai ba demokrasi ba ne, ma'ana ba siyasa ba ne. Saboda in siyasa aka yi waɗanda sun ka yawa su sun ka cincinta su ɗauka. To amma abin da ya sa kaga waɗancan ɓangarora suna maganan karɓa sun san ba su da yawa, amma sun san yan uwan ba san ciwon kansu, ma'ana shugabanninmu ba san ciwon kansu ba. Yanzu nan arewa ɗaya kaka ganin ko gwamna ko wani abu ya ɗauko ɗan China ya ba shi aiki, kuma akwai yan arewa masu iya shi, ko ya buɗe wata haraka ya biɗo waɗancan daga adawa da arewa ya ba su ɗan arewa na so. In ka duba su ƙasashensu in suna son abu wallahi ɗan arewa ya yi kaɗan. To amma kuma sun gane mu shugabanninmu waɗanda ka wakiltar mu ta kowane ɓangare sun yi girmama su bisa ga ɗan arewa, saboda lokacin da duk an ka ce wane da kai uwa guda uba guda, sai wani bako ya gane baka son ɗan uwan nan naka, an ƙare. Saboda haka su sun gane manyanmu ba su buƙatar mu ci gaba, ba su buƙatar mu zauna lafiya. Mafi yawan manyanmu ba su buƙatar mu ci gaba, ba su buƙatar mu zauna lafiya, ba su buƙatar mu samu haske. Sai dai abinda ba su gane ba, saboda su suna ganin in an ma waɗancan sun ka koro su suna iya tsallakewa su kasashen waje, saboda haka mu za mu wahala mu da bamu da komi. To amma inda waɗancan sun san namu na mutunta mu, ai ina faɗan maka Alhaji, maganan wai wani na biɗan mulki mai jiha 6 ko mai jiha 5 ko mai jiha 4, ai bai koyuwa. Duk matsayin arewa da shugabannin arewa sun yi ma 'yan arewa adalci, waɗancan sun ka gani Alhaji kai da gara gidanku ko ba wani da gyara ma gidanku ba. In ka samu dama ai kokari gidanku Alhaji su ɗan ji sauki. Kakka yadda da wai ka samu dama gidanku kowa shi mutu wai kai dai a ce kai abba da an ka taɓa tabar ma duk kai kowa ka dukan ma, da ka kai ga wannan matsaya wallahi ka samu matsala. Saboda in kana tunanin gidanku kowa ya zauna cikin wahala kai dai aka dukan ma, sai Allah ya zanzame ka shi ɗebe ranka, shikenan gidanku ya mutu. To ba ganin su 'yan kudu sun isa su koka akan cewa a yi tsarin karɓa saboda 'yan arewa sun fi yawan waɗanda suka rike mulkin ƙasar nan. Ai Alhaji, yanzu idan za mu tahiya ni da kai, kana isowa sai ka iske ni cikin mota ta sabuwa, kai ko kuɗin mota baka da, sai mun ka shiga mota, nisa ka shiga mota ni adda abita ni ka tuki, mun ka tahi kwanta gore ni sai ma abinci ka ci, mun ka tahi mina ni sai ma abinci ka ci, mun ka shiga Abuja ni biya ma wurin kwana kuma ni sai ma abinci ka ci, ni baka wasu 'yan kuɗin ce sa aljihunka. Don Allah in gari ya wayewa a shugaba kai da kai a don Allah wa shugaba kai da kai. To amma sai aka ce ka zo ka same ni mu yi tahiya, ni adda mota, ko da katto sai iske ni adda mota ta mai kyau, sai mun ka isa kwanta gora ni shiga ni ci abinci ni ɗaya ni barka cikin mota kana jin yunwa, mun ka isa Mina ni ci abinci ni ɗaya ni barka cikin mota kana jin yunwa, mun ka isa Abuja ni barka cikin mota ni kama hotel ni ci abinci, ni ce to wani ko cikin mota ka kwana, don Allah kana shakka ta gobe sahi da gudu, kana shakka ta, kana ganin girma na ko kusa. To shi yasa waɗannan mutanen ba su ganin girman 'yan arewa, saboda manyanmu sun maishe mu banza, sun maishe mu tumaki, suna nuna muna ma. Yanzu Alhaji ka duba kamfuna nawa gare mu nan Kebbi State. To tsayayye ba za mu ce muna da kamfani nan ba. Sai mu duba dai yanzu na da aka yi labana, sai aka samu wasu yanzu suna kokarin yin kamfunan shinkafa misali. Duk sanda ka yi kamfani ƙasarku, mutanen ƙasarku sun ka samu aiki ka yi taimako. Amma don ka gina wani abu ka ɗauko wasu waɗancan, mafi yawan 'yan arewa in sun gina abu waɗancan ɗin suka ɗaukowa ba su da 'yan uwansu ba. Kai ka gina abu cikin ƙasarku ana murna ma dallawa ne ya gina, sai ka ɗauko abu da ka ɗauko waɗancan kace su zo su hake ma saboda su adda amana, 'yan uwanka ba su da amana. 'Yan uwanka
waɗanda aka haihe ka da kai da su cikin kalmar shahada. Ka gani da kai da su cikin kalmar shahada amma kace ba su da amana. Dowa da amana bidana waɗanda Allah ce la tattakizu aduwi wa aduwakum awliya, su ka cewa su adda amana. Wallahi duk wanda adda amana sai ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko wacce maka yana da amana ƙarya shi kai. Amma ba hana kai kasuwanci da wanda duka ka son kai ba, amma in dai ka gina abu cikin gidanku, in ginawa ka yi, ka ɗauko bidana ka kawo cikin gidanku, ka ce ya yan uwanka amana, to in Allah ya maka mutuwa tun da shi na da amana shi kai ka kabari. Ina kama shi wannan yunkuri na 'yan kudu na cewa sun an yi karɓa da yake ana zargin su musamman da nuna ƙabilanci haka, to ba ganin kamar wannan ƙabilancin ne da ke jikin suke ƙoƙarin fitarwa. Ai mu ka nuna ƙabilanci ba su ba, don mu ka ganin mutum biloniya ƙane ne da suke uba guda cikin talauci, wai don ba uwarsu guda ubansu guda ba. Ai mu ka ƙabilanci musulmi da kai da shi ubanku guda, amma wai tun da ba uwa guda uba guda ka bai cincinta hiji sauki ba. Wanda kabilanci ya wuce wannan? Wanda kuke uba guda shi na gadon ka ba, amma ka tankware shi wai bai cincinta hiji sauki ba saboda ba uwa ku guda ubanku guda ba. Wanda kabilanci ya wuce wannan? Ai kabilanci babu wanda ya fi mu kabilanci. Mu da mun ka kasa taimakon al'umman mu, mun ka maida yan uwan mu mabarata, mun ka maida yan uwan mu cikin talauci, mun ka dauko waɗanda ba su ba mun ka ce su addaide su ya kamata. Ai mu adda kabilanci, waɗancan kabilancin su na daɗi na, saboda duk abin da mun ka samu na arziki su ka haka muna. To tunda ko sun san ba mu yarda da yan uwan mu ba, to don mi ko suka yarda mu ci gaba da mulkar su. Amma yadda da dan uwanka alhaji ina so ka sani, duk mutumin da ka ji an kashe, wallahi da wuya ka iske mutum 10 sun mutu, ka iske 2 yan uwan sun kashe su. Dan uwa in kudi haka magana ka aje hina ya diba hai wata lalura in ba kai mai ba, amma da an ce kashi na ja ba da yadda da kashin wani kam. To shi yasa da yawan da ka ce an kashe masu kudi, an kashe masu kudi yan arewa, ko an yi ma wani kashin gilla dan arewa wuri kaza, sai ka iske sanda ya rika arziki makiya ne ya dauko yadda yan uwa ne. Kuma alhaji in ka dauko dan uwanka, ko da wajen uwa ko da wajen uba, ko da cuta yayi wallahi sai yan uwanka na wani bangare sun uwana. Ka gane? Yan uwanka na wani bangare wallahi sai sun uwana. Amma kai abinda kaka so dai kawai yan uwanka duka da ka to kai a jagora. Ran da baka nan kowa cikin yunwa. Abin kunya ma wani to a ba su wani 20,000 saboda ina son in koma Abuja yanzu. Abuja mi baka tai ko ina ba. Duk wanda ka runguma wallahi shi addinin ka ka rungumi yan uwanka. Yadda yan uwanka su ji sauki. Ran da duk an ka ce ka mutu ko rashin lafiya kan ma waɗancan yan tayi dadi wace su kai. Duk yan tayi dadi na. Sannan kai wani amana akwai ga mutumin da in ka mutu ba su yan uwanka ba su bari ya tai kabarinka. Kai ka ce wai shina da amana, bai maka wankan gawa, mahaihinka bai mutuwa ka yadda hibiya zuwa makabarta, kuma ka ce shi da amana. Wacce na amana? Alhaji ina so ka sani, mutanenmu su adda kabilanci saboda su ka samu yan uwansu na cikin wahala, su ka samu zuri'ar suna cikin wahala, su ka samu yan uwansu ma ba su. Yanzu ina son ka san waɗannan mutane, in yanzu ka ɗauko mutum guda cikin su ka bashi aiki namiji ko mace, tattali ne shi maka biyayya ya ƙaro mutum guda. Suna su biyu, waɗanda su yi maka biyayya su ƙaro guda, suna uku su sake maka biyayya su ƙaro guda, suna su hudu su sake biyayya su ƙaro guda, har ko da aka lalabowa kai ɗaya na annan gidan kowa ya zama shi nasu, kai ko da ka to sai kowa shi faɗi da ka ɗaga sai a yi ta cuta. Kuma ƙarshe in kan mutu ɗiyanka da Allah ya ce daga ran da kan mutu su adda kayan nan, su ba su iya gane komi, don kai ka kakkaɓe su tun kana da rai, kuma ka ci amanan magada saboda ka hana magada dukiyarsu, don kai ka ba da dukiyar magada inda Allah bai ce ka ba suwa ba. Akwai kungiyoyi guda biyu da muke gani yan kudurin waɗanda suke fafutuka cewa sai an raba ƙasa, wanda kilan kamar dalilin shi ne ma yasa gwamnonin suke kokarin cewa a yi tsari na karba domin su mara musu baya a raba ƙasar. Amma me zaka ce kan labarin? Ai alhaji, ƙasa duk mai hankali halin da Najeriya take ciki raba ta yahi, amma su manyan mu abin da yasa ba su son a raba ta, ba su da komi nan gida. Ai da suna da abubuwan sunan gida alhaji, yanzu in ka tashi daga nan kola
dajin na har dajin digi duk abin da ka kai kamfani ana zo a sayi. In ka koma da tsakanin kalgo ba saura ka bi dajin na har zuwa jega duk abin da kai ana sayi. Na in ka bi ƙasar kan giwa ka sai wurin nan kai kamfani yan ƙasa su samu aiki kuma duk abin da kai sai an zo an sayi. Alhaji akwai a jiragen da ka iya kawo ma kaya wurin nan a sauke kuma a yi abin da aka son a yi kuma a zo a sayi. To amma Alhaji tunda su waɗancan mutanen kana ganin cewa waɗancan mutanen mi allahinsu ne ban ganin lahinsu amma waɗan namu na abuwa son a raba ƙasa saboda ba su da komi gidajensu sun talauta gidajensu. Yanzu Alhaji in babu dambala ɗan arewa a ce ya yi gwamna a jiha te tun mukamman da ya rika bai da wani kamfanin da ya ka dubi ɗan arewa a ce kamfunan ma da ka iske waɗanda sardauna sun ka dasa Allah ya saka musu da alheri musu gafara har da su in ka duba duk gaba ɗaya shugabannin mu sun kashe kamfunan. To ba ka ganin kamar kishin ne yasa ba su so araba kilan suna so sai sun gina wani abu wanda arewa za ta tsaya. A'a Alhaji a inda ana ginawa da an da ginawa yanzu in ka duba ko baka so baban gida da ya yi kokari yamma dawo da hedikwata Abuja ko baka so ya yi kokari don yanzu da hedikwatan nan na a can Lagos ai da tuni abin ya lalace ka gani saboda haka maganan wai a ce maka wai a yan arewa kishi suka kan aljehunsu suka kishi da dukiyoyinsu saboda haka ni ina faɗan ma na tabbata talakawan arewa da zuwan ga da mutanen mu kai ana kashin su kashin walakanci manyan mu ba su yin komi da abubuwan da ka gudana talakan ƙasar ga ya son a raba ƙasa don an ka raba ƙasa a koro ka kai waɗanda ka ce ka ba su adda amana sai su riƙe abin da ka bari shikenan sai a zauna da kai da mu baka da bamu da tun da haka nan ya yi maka daɗi kayan mu na hakan ka ɗauka amma ka kakkaɓe mu ciki manaja su ma'aji su sakatare su lebarori su kai ɗaya tsula in ka shiga da ga welcome wai shikenan wai ana maka doro a baka yan ruwan sanyi masu majina ka sha cikin kuɗinka shikenan wai ka danna ƙasar ku talauce. Idan muka dawo a matakin jiha na siyasa musamman da APC akwai waɗanda suke fafutukar ganin cewa sai an shi wannan tsari na karɓa me kake gani ma yasa har suka ji ya kamata a ce a yi tsarin na karɓa gazawa sun ka gani kamar ya gazawa yawwa ai an yi mulki inda su waɗannan da ka magana a yi karɓa ba su ga gazawa ba su ga hili ba da ba su bida ba amma sun gane yanzu ha ko mu akwai wuya mu yadda a yi muna wadda aka so don iri wadda tahiya ai gara abin ta ko ina mu da wuri abin da muka gani in abin na gwandu kullum muna iya samun ci gaba to abubuwan suka zo suka yi canji to sun da suka yi canji kila su in sun rika kila abin na iya zama normal ko munan gwandu har yi akwai waɗanda in sun rika mu ne musu kyakkyawar da to Allah zai ba su dama su yi abin da ya kamata su yi amma waɗancan kuma da sun ka zo bida yanzu da sun ka ga halin da ake ciki to kuma mu ban mu ga lehinsu ba amma har yanzu mu ma cikin gwandu muna da waɗanda suna da ƙarhi kuma suna da kirki suna da mutunci kuma suna iyawa. Kana ganin shi wannan tsari na karɓa zai tasiri saboda mun san demokaradiyya dama ce ga kowa na ya fito a zaɓe shi kowane gefe yake. Alhamdulillah yana iya tasiri saboda kaina kabbiwanka ko ƙaninka ko sarkinka aka yi nasara yayyashe ka shin kai gobe ana koma a ce maka gida? Ai shi da suka garshi an matsala wanda ka biya kana ganin naka na sai ya sheka bayan an yi nasara to gobe ana cewa wanda ku ku haɗa kai ku yi mi kaga haɗin kan bai yi sai kai tunanin to ni kan bari in ko lallaba ta gehen can ko in samu wanda nika in makaina saboda ai da talauci na an ka hori mutane ana ganin dole in kana cikin talauci dole shikenan inda an ka ja ka ɗaya ka zo wanda abin da ba su gane ba Allah ɗaya ya san mi za a yi gobe in kai naisha kaka dubi abin da muka ce ma asudufa to shi ko Allah ya san abin da za a yi gobe kai baka sani ba ni ban sani ba ku ba ku sani ba su ba sani ba don wannan yattinken duk wani gwamna da kaga yana wahal da mutane bai tunani a haka ya dauki kawai sila wanda haka so ɗaya za a yi hahi sauka amma kuma ya san zai sauka sai Allah ce a'a ga wata hitina nan bayan ku
har da abin kunya wai a ce wai gwamnati ce wai corona alhaji corona ina take babu ita yunwa ta yi corona matsala malaria ta yi corona matsala yau in kana da mata ka tafi asibiti an ka tafi wallahi ko na medical center ko sa ya hayya in baka da kuɗi sai dai ta halaka to wace corona talaka ka tsoro ni yanzu ka gane ne wallahi a gwada mai corona ina runguma te na rance da Allah wallahi a ɗaya cewa ga corona gare a ce na masha wallahi runguma te ɗaya ni kai to an ce idan mutu ya hada jiki da bai in mutu wallahi hada ni da shi wallahi mai corona ina runguma te don ni ban koyar da corona ba ai kaga Saudiya ma da an ka yaudare su ai kaga su dai sai magana da cewa wanda ya hana aikin hajji kaza huwa mas'ulul awwal yawmal qiyama babu abin da ba a yi mishi ba na cin mutunci amma yau ina harami na an bude ai magana corona to in ana magana corona suna nufin ba a zabe kenan 2023 saboda corona ana zabe amma kaga shi a bude saudiyan kuma sun ce ai sai wanda aka wa allura alhaji ina faɗa maka ai allura siyasa ce amma dai kai kaka shiga wannan layi abinda nika so dai kawai ka gane tun da za a yi zaɓe yanzu akwai hilin ƙwallon da an ka rufe duk ƙasar ga an rufe aka buɗe yanzu akwai wanda an rufe babu har Saudiya akwai wanda an rufe dan dazon yan ƙwallo bai kawo corona ba sai tinke da kasan za ka sha wuya a tinke ai ba a masa cewa ba za a yi ba alhaji an gama yi aka tinke da Allah da taimakon Allah alhaji za a yi to a wannan shi tsari na karba kamar yanzu wani mataki ake gare shi shin an aminta za a yi karban ko kuma ai waɗanda abu yake hannunsu alhaji ai an kai ƙarshe saboda su suna da dokar da ta ba su dama ko shugaban ƙasa bai sa hannu ba in ta kai lokaci kaza ta zama doka sannan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana da hannu dumu zai rattaba ga wannan lalura don ko shi ya san an kashe talaka suna ganin a ɗaki yake zaune duk abin da a cikin ƙasar ga yana ji ya sani amma yana hankuri saboda wasu dalilai amma yanzu an kai ƙarshe ran da duk takardar nan ta isa gare kana ji an ce ya ce yes insha Allah to yanzu wani albishir zaka ba al'umma wurin ganin cewa idan wannan tsarin ya karɓu lallai tabbas al'umma za su samu abin da suka bukata ai talaka da al'umman mu duka ai yanzu jirace ake da abin face dai ni ina kira ga dan APC da dan PDP da dan wata jam'iyya kowa ya kokari ya yi rajista biyu ya yi rajistar jam'iyya te ya yi rajistar zaɓe in bai da kowa saboda duk wanda kaka son kai ma wani sababi in baka da waɗannan baka iyawa saboda kowa ya kokari ya mallaki waɗannan jam'iyyar ka kana da rajistar ta zaɓe na hukumar zaɓe wanda za a yi kuma kana da rajista da lokaci ya yi ka san inda ka kaso wannan shine kuma in Allah ya so za a yi nasara in Allah ya so masu kallon mu a daidai wannan lokaci iya abin da zamu iya duka kenan a cikin shirin siyasar mu a yau duk da ga batutuwa da ya kamata a ce mu tattauna sosai da fatan raka da ɗaya muka sake kai tuka za mu ci gaba insha Allah ai sana'a kenan siyasa wanda duk kuma ga nan do in Allah ya yarda a madadin wanda ya sada mu da ku musamman wanda ya rika mu da kyamara Abdullahi Umar Elbi Shuta muke cewa ku mika mana sakon bangajiya ga Umar na mashayidigi nake cewa kuma mu haɗu wani sati domin jin me za mu tattauna akai assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah